Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina yi kowa barka da warhaka. Na da kowa da ke saulara na duka. Allah ya saka mu kowa alheri, gari ya waye, Allah ba mu sa da rabo. Yau short advice shine yan uwaye ku bar mu so juna, mu yafe ma juna ko me dan wanka ya maka duka ka yafe mai. Ka yafe mai kuma Allah ya yafe maka, domin mu da kanmu muna ma Allah laifi. Shi samu muka yi ma yan uwa laifi har mu ya ce ka yafe mai, ka yafe mai. Wani ma na nan kuma bai ce ka yafe mai ba, ka yafe mai saboda Allah. Domin duniyan nan ne yanzu da duniyan ya kai ba mu dadewa. Lokaci kadan ne kai da dan uwa shi ka ji ba me shi. Yau ba ka yafe mai shi ba, bayan ba me shi da ka je ka yafe mai ko dai ya. Ku bar mu fadi ma juna gaskiya. Short advice yau ne ku bar mu yafe ma juna, mu so juna, mu ji tausayin juna. Assalamu alaikum.